Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ta za ku dinga sabbin dukkanmu da zarar mun ɗora. Shahararren midiyan nan mai suna UK Media Post ta ƙara samu ku labari da ɗumi shi. Honorable Isa Mikidat Edi Saude mai neman jagorancin ƙaramar hukumar jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin His Excellency Malam Dukko Umar Radda ya haɗa wani gagarumin taro wanda ya kira manya-manyan baki wanda suka haɗa da SA 34 local government suka zo suka yi ɗan basu kula jin daɗin su akan abin da ya aiwatar wa ƙaramar hukumar shi. Ku ji kaɗan daga bakin His Excellency Honorable Isa Mikidat a yayin gabatar da jawabin shi a gaban al'umma domin ku gani da idan ku ji makuliyar wannan shugaba ne na fita kunya ba shugaban bane na shiga kunya. Mutanen sabon bisu ya kamata mu waye su kuma a cikin wannan hali da ake ciki na tafarbarewar tattalin arzikin ƙasa wanda za ka ga akwai yaran da iyayen su ma ba su da halin za su iya biya musu irin wa'annan kuɗin domin su ci gaba da karatun su muka ga to mu da abin da Allah ya wuri mu ko da yake kalila ya fi mu kama hannun mu ce kawai ai ƙasa. So kamar da kuke gani dama a baya ya ɗauko ɗaliban shiga har institution ya ba su scholarship to a yanzu ma ya waiwaya baya ya ɗauko ɗaliban junior da secondary school na community school na ƙaramar hukumar Katsina domin tallafa masu da uniforms da kuɗaɗe da kuma jukkuna da kayan rubutu wanda suka kunshi biro, littafi da long notebook da sauransu. Bayan haka ya yi kira ga duk wani mai hannu da shuni da ke a ƙaramar hukumar Katsina. Wannan shi yasa cikin ikon Allah muka ƙudurci aniyar mu fito takara domin mu ma mu ba da gudunmawarmu a daidai tunanin da Allah ya bamu a daidai ɗan ilimin da Allah ya bamu a daidai basira. So da wannan muka kawo muku ƙarshen shirin. Kada ku manta da ku ci gaba da bibiyar wannan manhajar domin kawo muku sabbin labarai da suka faru, live story, live update story. Ku ci gaba da contacting ɗin wannan media. Kada ku manta UK Media Post naku ne.